amma ku ba ku gani saboda albarkacin azumi wata ramadana an buɗe ƙofofin aljanna an rufe ƙofofin wuta hatta shaidanu ma duk sai kaga sun dawo mutanen kirki واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا to arama ya kawo ayan nan dai ba sa abin da ake nufi ba ni'matallahi alaikum yace ku hada ada'an fa'alafa baina qulubikum na gane fa asbatum bi ni'matihi ikhwana wato da ya kawo ayan ne yace ba wa atasimu jami'an bihablillah wa atasimu bihablillahi jami'an wato ku hada kanku ku musulmai ku haɗa kanku kar wannan ya zagi wannan wannan ya zagi wannan wannan ya zagi wannan in kuna yin haka ku musulmai kwarjininku sai ya tafi wato ɗaukakan musulunci din duka kwarjinin addinin musulunci duk sai ya zube a idon makiya fadhkuru ni'matallahi alaikum ku tuna ni'iman da Allah ya muku fa idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum da ba ku makiya bane wato da lokacin kafin zuwa addinin musulunci larabawan yaƙi suke yi wannan ya yaƙi wannan wannan kabilan ta yaƙi wannan wannan kabilan ta yaƙi wannan wanda tafi wannan ƙarfi ta yaƙi wannan wannan askama shi kwarto wannan ita ma kwartuwa wannan ta fita bayan ɗaki kamar ta je amma kwartuwa ne wannan ma kwarto ne haka ne da ba ake addinin musulunci ne duka ya hana addinin musulunci ya zo ya hana ya ce kar ku yi LGBT kar ku yi gay kar ku yi lesbian kar ku yi bisexual kar ku yi transgender duka addinin musulunci ne ya hana idan ba haka ba babu abin da zai hana addinin musulunci ne ya haɗa ku kuka zama abu guda kuka haɗe kuka zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya baki santa baki santa ba bata sanki ba amma saboda addinin musulunci tana zuwa in ta ce dan matsa sai shiga ta bude Allah sarki masu imani kenan idan kina so ki gane baki da imanin ki ba karfi idan wata ta zo ga fili a kusa da ke sai ki ƙara baza hijabinki sai ki baza haka sai ki ga kin yi haka in kina so ki gane imanin ki akwai rauni sai ki ga kin yi ba kere haka kai haka wata ma inda za ki gane imani akwai rauni da ta ga wata tana zuwa in ta zo ɓata rai take yi ita ce in bakin dake ba sai ta yi haka idan ta dake hakan nan to ba sai ka ga sakin fiska ba bilantana ka ce mutum ya dan yi kuma idan kana so idan kai kana da wayo ai in kana so ka yi makwabtaka ko mota ne in kika shiga mota in kika ga inda mata suke ai wajen zaki je ki zauna ko ba ka bane kuma inda kika zo zaki shiga nan wanda kika dan sake miki ai ya kawo yaron ki in rike ai ita zaki fi zuwa wajenta amma wannan ta kina zuwa tana murtuke da fiska haka tana haka to ina zaki zo wajenta ba zaki zo ba to musulma ya arama tsaya arama zai shigar da wani abu ne to abinda wannan irin wuraren zaman nan ne kar ku dauka wayan ana karatu ana faɗan maganan sahabbai wai sahabbai a kuma ku gwada ayyukan da sahabban suka yi sahabbai wa yusaruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa yusiruna wa man yukashuka nafsihi fa ulaika humul muflihun to wannan duka ɗabi'an sahabbai ne amma kin zo kina zaune a makaranta baki san garin da ta fito ba wata in ba makaranta in ba dalilin qur'ani ba abin da zai kawo ta ki zauna ma kusa da ita kuma wata wallahi in ba qur'ani ne ba a don qur'ani ne da addinin musulunci ba ke in an ce ki je gwajenta ki zauna kusa da ita ma baki isa ba amma darajar qur'ani sai ya zama kun zauna kun zama kun shaku kun zauna wata rana har ayi kawantaka har idan akwai rashin lafiya a buga waya a gaishe da juna to wannan shine ɗabi'a na sahabbai amma ga ramadana ana cikin ramadana ba za ki tambaya ba ki bincika wace ce kai in ramadana ya zo ba sai an da roƙe ka ba wanda yake da shi da wanda bai da shi ba shi in ka bashi in shi yana da shi in ya fita zai je ba mu wanda bai da shi kai kuma in an baka gargace a kar ku rena mini hankali aga ya muku banda abinci ne za ku ɗauki mudu ɗaya ku bani a'a karɓa sai ki ba ma wata kuma wanda kika sani ki ce an bani ne amma gashi nan na baki ina fata an gane wannan shine addinin musulunci amma ku ce a in an yi magana Allahu akbar kin faɗa haka
amma yar uwarki musulma ta zo za ta zauna kin yi baba kere kin hana wajen zama